nasara, nasara, nasara abar nema. Nasara, nasara, nasara abar nema. Nasara, nasara, nasara. Nasara, nasara, nasara. Barkanku da zuwa Ladies Accessories. Ladies Accessories gidan kwalliya. Ina ma abota kayan kwalliya to zance ya kare. Muna sai da yadiddukan maza kama daga gezina, galila da duk wata shadda da ake nema. Muna da designers and Arabian perfumes. Muna da ashobe, sannan muna da takalma da jakunkunan hannu na amare da 'yan mata. Muna da casual veils, muna da lesuka kala daban-daban manya da ƙanana. Sannan muna da abaya nau'i daban-daban. Haka zalika muna da kayan yara na ado iri daban-daban. Ladies Accessories gidan kawa da kwalliya. Muna nan adireshin mu a Manhattan Mall 2 Suite 1 lamba 35 4th Avenue Gwarinfa Abuja. Sannan za ku iya tuntuɓar mu a lambar waya kamar haka. Mun gode sai kun zo. Kada ku manta sunan Ladies Accessories. Sai kun zo, mun gode. Allah ya tsara gabanka da bayanka ya kuma ba da sa'ar abin da aka fita nema. Yawwa, kin ga irin wanda nake so mina insha Allah. To ka canza mai in so sai in zaɓa irin wanda nake so. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Mai wa Allah wace ce ke? Haba Mahmud. Na yi tunanin ko da a ce barci kake idan ka ji muryata za ka gane. Ina ganin fa ba ni ne wanda kike nema ba, dan ni gaskiya ban san ki ba. Wrong number ne, ki kashe wayar ki kawai baiwa Allah. Bilkisun da kace mutuwa ce kadai za ta iya raba ka da ita? Shine yau kake gaya min irin waɗannan maganganun saboda ka samu wata, shine zaka juya min baya?
Wace ce dan Allah? Baka isa ka bar ni ba Mahmud. Dole ne sai ka dawo cikin rayuwata. Lallai maza dukkan su halin su ɗaya suke, babu wani abin da ya bambanta su sai cin abubuwa. Da zarar ka yarda da su, shi kenan ka buɗe ma rayuwa ka ƙofar damuwa na har abada. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Ki tsaya ki saurare ni, ki tsaya ki ji me nake so in ce miki. Ba budurarka bace kenan. Kuskuren kira ne? Dama ba sunanka yayi Mahmud ba? Sunana ne Mahmud. Amma Sajida ki ma kin sani a cikin rayuwar nan a duniya ba za a rasa wani wanda yake mutuwar sanki ba. Kuma ya rasa ta yadda zai ya gaya miki. Amma dai kuma menene dan Allah dan Annabi ki bani dama zan warware matsalar. Ka taɓa jin an yi gyara bayan mutuwa? Ka taɓa jin wanda ya mutu ya dawo? Ba zargin ka nake yi ba. A gabana take faɗa maka irin rayuwar da kuka yi a baya da kuma burin zama ma'aurata da kuke so ku yi. Haba Sajida, wannan wani irin rashin adalci ne? Menene dalilin da yasa kika mai da kanki kamar dutse? Menene dalilin da yasa kika mai da kanki kamar kurma saboda kawai ba kya so ki fahimci abin da nake so in gaya miki? Kin gane? Ki yi haƙuri. Na shiga cikin rayuwarki da kyakkyawan manufa, da burin in baki farin ciki, da niyyar in kyautata miki. Hakan shine dalilin da yasa na haƙura da nawa farin cikin, domin in samar da naki. An zo inda nake so in ji. Ashe dama ba so na kake yi ba? Tausayi na kake ji? Shi yasa kake wasa da rayuwata? Ka mai da ni kamar wata 'yar gala-gala yayin mu. Sajida, don Allah don Annabi ki saurare ni. Tabbas na shigo rayuwanki ne sanadiyan tausayi. Amma sanin kanki ne, dukkanin soyayya tana farawa ne daga tausayi Sajida. Don Allah ka fita daga rayuwata yayin mu. Ka mance da ni,
ka je ka gaya masu baba cewar ka janye maganar aure na, ka mai da soyayyar ka daidai inda ta fito. Ku ci gaba da girmama juna. Bilkisu. Akwai nasara daga Allah, akwai nasara insha Allah, akwai nasara daga Allah, akwai nasara insha Allah. Nasara, nasara, nasara akwai nasara daga Allah. Khalid. Insha Allah. Nasara, nasara, nasara. Khalid. Akwai nasara daga Allah, akwai nasara insha Dan Allah ka tsaya ka saurare ni Khalid ba dan halina ba. Subhanallahi, me kake shirin yi ne haka Khalid? Ai wazan cire rigar ne abin da ya faru a ɗakin Jamila, ina so yanzu shi ma ya ƙara faruwa. Abu ɗaya kawai ya rage ki shine ki je ki kira mahaifiyata ta sake zama shaida. Ba kowa bane Allah yake masa kyauta ya karɓa da hannu biyu har ma ya yi godiya. Sai gashi ita Jamila Allah ya mata kyautar da kowace mace take bukata a rayuwanta. Sai dai ita ba ta bukatar hakan. Kyauta kuma? Wace iriyar kyauta? Kai ne kyautar Khalid. Faɗa min, yau kuma da wani salon yaudara ko kuma tarkon kika zo ki so ki kafa mu? Ni ce dai a cikin taukan. Rai, ruhi, zuciya da gangan jiki sun afka cikin soyayyar wanda ban san ta inda zan iya fita ba. Ko da ko zan iya fita, ni ba zan so haka ba. Na fi son ƙarasa sauran rayuwana ina hidimta masa. Na daɗe da jin irin wa'innan shirmamman zantukan. Tunda kin shiga duniyar shatale-tale, na tabbata ba za ki iya fito min da magana kai tsaye. Akwai kuma abu ɗaya da nake so in gaya miki, kada ki sake gani na ki gangancin tare ni. A matsayina na wanda nake hulɗa da mutane iri daban-daban, nakan shaƙi gurɓatacciyar iska ko na yi karo da wata ƙwayar cuta. Nakan ci ko na sha wani abin da ka iya lalata min ciki. A ƙoƙarina na kare kaina da iyalina, sai ne ke cibis da Lamjib Herbal Cleanser na kamfanin Dr. Lamiru Jibrin, masu Lamjib Herbal Mixture mai maganin zazzaɓi, kasala, basir da kuma ulcer. A yanzu haka sun yi Lamjib Herbal Cleanser mai maganin sanyin ƙashi da na mara. Yana maganin ƙaiƙayin gaba da na matse-matse. Ya wanke muku mara ku ji ku wasai. Sanyin gaba mai ɗauki sha'awa ko mai fitar da farin ruwa a gaba. Amsar ita ce Lamjib Herbal Cleanser, wanda aka samar da shi bisa bincike na kimiyya da kuma yanayi mai tsafta. Kana suna da sahalewar hukumar NAFDAC. Domin kare lafiyarku da ta iyalanku, nemo Lamjib Herbal Cleanser na Dr. Lamiru Jibrin, sarkin magani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A bisa koyarwa irin ta addinin musulunci, addininmu ya horar da mu cewa saka farin ciki a zukatan 'yan uwanmu musulmai yana da matukar fa'ida da falala, musamman a lokacin da mutum yake cikin kunci ko wani hali. Hakan yasa cibiyar mutu al'afiya Islamic and Herbal Medicine ta yi duba akan baiwar da Allah ya bamu
wajen sarrafa ingantattun magunguna domin mu saka farin ciki a zukatan wanda Allah ya jarrabe su da cututtuka. Dukkan musulmi mai imani ya san cewa babu abin da ya gagari Ubangiji, kuma shi ne ya ƙagi cuta domin ya jarrabi imaninmu. Shi ya umarci mu nemi magani domin kuwa ya saukar da waraka a kowace cuta. Mun nutsa cikin binciken littattafai mabambanta na koyarwa addinin musulunci, muka gano ingantacce kuma sahihin maganin HIV, samun ƙarancin sha'awa, ƙanƙancewar gaba da kuma saurin inzali, yawan mantuwa, bugun zuciya ko kuma yawan kasala. Dukkaninsu alamomi ne na istinna'i, wato biya wa kai bukata ta hanyar amfani da al'aura. Muna ba da maganin sanyi kowanne iri, ciwon hanta, sikila, ciwon siga, matsalar aljanu, typhoid da malaria, hawan jini har da magungunan ƙarfin maza da dukkan nau'in cutar da take damu. Domin ganin na faranta wa mijina cikin zamantakewar mu ta raya sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakan ya sa na kulla kawance da shararriyar cibiyar da babu kamar ta wajen magance matsalolin mata, wato cibiyar Al-Afiya Islamic Medicine, wajen magance matsalar sanyi da magungunan ni'ima, gyaran jiki har da zubewar gashi. Duk ba a bar ni a baya ba. 'Yan uwana mata, akwai tarin sirrika da cibiyar Al-Afiya ta tanadar mana, wanda sai kun zo za ku gane wa kanku kuma ku ji daɗin sa. Ba kya so ki zama ta ƙarshe kuma a bar ki a baya? To ki kulla alaka da cibiyar Al-Afiya. Za ki zama sarauniya ko da baki da sarauta. Za ku same mu a jihar Kano, Dorayi, Ciranci, Benin Park House, inda yake kallon masallacin Juma'a da ke Ciranci. Saman Bene shago mai namba 6. Kuma muna tura sako a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci. Mun gode. Idan ba haka ba, sai kin yi dana sanin sani. Ina son ka, Khalid. Dago kanki kalle ni. Na yi miki kama da wawa ko sakare? Khalid, Amsa nake so ki bani. E ko a'a. Ƙarya kike yi. E kika zaɓa, amma sai kika sauya saboda ɓoyayyen manufarki. Inda a'a kika zaɓa, ba za ki zo min da wannan hauka da shirman naki ba. Ka tuna wata matar da suka samu saɓani da mijinta a wani unguwa? Har ka shirya suka masu nasiha? Ke ce matar? A'a, amma ina gefe akan idona duk abin da ya faru aka yi. Ni kuma burina in samu mijin da ya san darajar mace. Tun daga lokacin ka samu masauki mafi girma a rayuwata. Na shafa lokaci ina neman inda zan ganka, ban same ka ba, har sai ran da na fara zuwa gidanku. Duk wahalar nemanka da nake, ashe kana nan. Ina yini? Yana gaishe ki. Ya kalam. Ayanta na ɗauka kina can kina bacci saboda na san yara suna makaranta. A'a, wannan ƙawata ce. Kwananta 3 kenan yanzu a garin nan, amma sai yau ta zo wurina. To, an ta dai abin naku na mata ba shiga ake ba, ai kyayi mata uzuri, kila tana da dalilin da ya sa bata zo ba sai. Yana da hankali, ya yi min uzuri tun kafin ya sani.
Lallai na samu miji na gari. Khalid, wannan wankan fa sai ina haka? Ai wannan wankan da gani kin san na amarya ne jiran gado insha Allah. Ke haba dan Allah, wani irin kallo ne haka? Kafa ki sa wannan yaron fa ya raina na fa, raƙumi ya shanye ruwan kasko. Na fahimci duk ƙannan mijinki ne shi yasa ma yake miki biyayya, amma ke kan kin san ya girme yake ai. Kwata-kwata dai in ya girme ni bai fiye bani shekara 3 ba, kuma duk da haka dai ai dole a ce ma mijin iya baba. Wai kawata in tambaye ki, wai a maganan aure ne? Na fasa. Ban gane kin fasa ba. Wallahi ki ji tsoron Allah ki aure kawata. Na dai gaya miki. Ashe yau baki muka yi kenan. Ai kuwa. Masha Allah. To ni zan koma kasuwa. To Allah ya tsare. Zo mu shiga daga ciki kin ji. Na yi tunanin in samu garinka bayan nan, amma hakan bai samu ba. Ni kuma na kammala abin da na zo yi a garin nan. Na yi ƙoƙarin in fahimtar da Jamila, amma ban samu ƙofa ko fuskar da zan iya mata magana ba. Ni kuma na koma garinmu. Bayan na dawo, kwatsam sai na zo na tarar kun yi aure da ita. Da fari na yi tunanin kuna son juna ne, shi yasa take ta taka duk wata ƙofa da zan iya maka magana. Tana kallon ka a matsayin wanda bai kai ma ya aure ta ba. Ni kuma ina miki kallon a matsayin maƙiya ta lamba ɗaya. Wacce ta sa iyayena suke mishi kallon ƙarshen mara tarbiyya a rayuwa. Ta yaya ke tsammanin zan iya yafewa wacce ta yi sanadiyar zubar da hawayen mahaifiyata? Ta yaya kuma kike tunanin zan iya yafewa wacce ta hana iyayena bacci? Ka yi haƙuri Khalid, baka fahimce ni ba ne. Ba zan taɓa fahimtar ki ba har abada. Duk abin da muka yi da Jamila, na yi ne don in same ka a matsayin miji. Ina son ka, ina ƙaunar ka Khalid. Ba na son ki, kuma ba zan so ki ba har abada. Fitowa sai na ji duk unguwar ta ɗime da ƙamshi, yayin da zuciyata ta ƙara samun natsuwa don ganin uwar 'ya'yana. Na ji daɗi da ka fahimci haka. Dama na yi idan ka ji daɗi. Ina so ne wata fukar hanci don gudun matsala. Ban gane ba.
ina so ki min iso a gidanku don na gabatar da kaina. Saboda gudun kada samarin shawa su shigo lamarinmu. Kin san fa ba su da kirki. Abokina Sarewa, ina wuni? To fa, yau kuma rasa wani sabon munafunci ne har da gaisuwa? A'a wallahi, kawai dai ina so ne mu haɗu da ni da kai. Akwai maganan da nake so mu yi da kai. Tana da matukar muhimmanci, dan shawara nake so ka ba. A in dai shawara ce gidanta ka zo. Amma kawai yi a waya mana. Kaga, kawai ka gaya min kana ina ne, in zo in same ka mu yi magana. Ina gida yanzu haka. In ka zo baka ganni ba, ka jira ni, zan ɗan shiga wanka ne. Ga nan zuwa gidan naku yanzu abokina. Yusra, ya ɓata maki rai. Kaga yanzu hankali na kwance. Zan je gidan su Yusra baby. Shi kuma Hamagon yana can yana ta faman jira na. Ni kuma ina can ina ta ɗiban soyayya. Yusra baby a bar ƙauna. Zan ma fara tun daga nan. Ba na son mutum makaryaci. Na fi son mutum mai gaskiya a aikace da firiji. Ki haƙuri. Ni muke alƙawarin ba zan ƙara ba, insha Allah. Da Allah ɗan zo. Allah ka shiga gidan nan. Da ce ana kiran Yusra. Zaman ka kwana gobe. Allah masoyiyata, ki dan zo ina son ganin ki. Da zan baki shawara. Da na gaya miki cewa ki daina kula duk wanda bai san haƙƙin mutane a kansa ba. Amma A'a. Ya faɗi abu na hankali, sannan kuma ya yi gaskiya. Da ka zo sallama ya kamata a ce ka fara yi, sa'annan sauran maganganun sai su biyo baya. Kwarai kuwa bar ƙaunata, kin faɗi gaskiya. Wa ya saka bakinka a wannan maganan? Kaga malam, ba fa wajenka na zo ba, gunta na zo. Ban san ka ba, kuma ba na so na san ka ballantana wani hurɗa ya haɗa tsakaninmu. Haka zalika ni ma, ban san ka ba kuma ba ni son wani halaƙa ta haɗa da kai. A bar ƙaunata, ni zan tafi. Ka daɗe baka wuce ba, dama wa riƙe ka nan? Dakata. Ina ce da ni magana ba da kai ba. Kinga, daina kula shi, kwantar da hankalinki. Ina so ki sanar ma mutan gida cewa zan turo magabata na.
Lafiya? Haba masoyiya ta Yusra. Ni fa mai kaunar ki ne da gaskiya. Ni ya kamata ki ce wa na fito ba wai wancan sarewan ba. Wai dama ka san shi ne? Na ji ka faɗi sunansa. Dama so nake in ce sakare. Shine bakin ya kubce na ce sarewa. Dakata. Amma da kai banza ne. Ka je ka shi fatan mai. Khalid. Khalid. Sannu. Dare na. Bayanan ne? Na kwance ya faɗi. Bai ba Allah ya zaka ki shigo gidan mutane har kina canza TV channel kuma ina tambayar ki kina gaya mai badana. Wai ma saya kina tambaya na daga ina? Gaskiya ne tana da kyau, ya kamata a yi da ita don ta yi kama da irin matan da kake so. Wai da mai sura haka abin yake? Sadiq, inda ka san farin cikin da ke cikin raina. Idan aka ce an shigo fagen soyayya, to babu maganar raini a ciki. Ina godewa Allah da ya sa abin da na dade ina muradi yau ya zo hannu. Gaya masa karatun dan ya kamata ya haddace. Dala kin san Anisa ko? Ina so in san abubuwan da ya shafe ta ne kamar wani abu da take so na more rayuwa. Ai ya sanya da Anisa, ba abin take bukata yanzu sama da babban waya. Wani asibiti? Manal Hospital? Wayajiya ina Yusra, na ga kamar bata zo asibitin nan ba. Ba shi kayan ina ko za ka je? Dan mara. An salame ka ne? Na sallama kaina. Dan ka bari Hassan. Ina ruwanka? Ina ruwanka sanda aka kawo ni nan kana nan ne? Dan Allah malaka wuce mu tafi. Wallahi sai da tunin buri da aka yi. Wace kenan? Ni fa sai da kake min ya fara yawa. Abin da ya dace da kai kenan saboda ruwa zaka bata kuma washa zaka yi. In har kina da wanda kike so ki yi maza ki gabatar da shi a gaban mahaifinki. Shine zabi ne. Ashe akwai abin da zan nema a gidan har ya fi karfi na a hana ni. Baba wayannan abokanan Sadiq ne babban bala'in da yake damuna. Baba wani abu ne ya faru. Ina jin raɗaɗin irin labarin da aka zo min da shi don haka ni ma wannan abin waje na haram ne ban amince da shi. Malam kai ne kake neman Yusra ba za ka ganta ba. Saboda me? Saboda an mata miji. Ayi kwana ayi tafsi, gubzo aure zai yi. To ina jin ka aure za ka yi sai aka yi. Fari matan mai kuɗi. Wai kai dan huzun me yasa kake haka ne dan Allah? A duniya kowa na da zaɓin shi, na yi dacen so ke ce zaɓina, zaɓin so, zaɓin so. Wayansu kuɗi da nake jira ne da sun sauka ni ma zan sauke miki. Ka tabbatar ka je gida ka wuce kawai ka ga ka zan gona kun kwace ma ka wuce. Allah wata Allah wata Allah wata. In dai ba za ka damu ba ka bani wayanka sai in je in sani ma nan ban sai in kawo ma. Yanzu nan na gama magana na fara jin alat yana sauka zuwa an jima da daddare zaki ji ke ma naki. Ka gan mu nan haka muke zikau tsiran kabo ba mai ba yaji. Ina so na gansu. Sawun namu ne ko sawun nasu ne? Namu ne.
kamfanin Kedoka Production sun shirya tsab domin ci gaba da kawo muku katon shirin su mai suna Damfara sabon salo. Yaro ne karami akwai kuɗi a hannunsa. Wow. Domin an mutu an ban mai. Masha Allah, yaro abokan manya. A hanya ma yanzu na zo turo miki akan ina ni a sako min. Yanzu na yaya ce min ka bashi har naira 500 kuma? Yanzu dai sai da ya gaya miki abin da muka yi. Ta yaya suka shirya damfararsa, ta yaya shirya damfararsa, ta yaya suke turka-turka domin ganin cewar sun kwaci kuɗi ko kuma sun damfar kowa ta iwon irin salo. Kai kana da account? Ina da account. A tusa mana. So abin da nake ganin yadda darajar wannan gida zai yi. Naira miliyan 1.300 zan biya wannan gida. Da riban gaskiya yana da tsoka sosai. Zai kai kaman 800. Duk inda kuɗi yake sai na nemo shi. Damfara sabon salo, birni da ƙauye, lungu da sako a nan suke aiwatar damfarar tasu, ko ina suna sa kafa su domin ganin sun yi damfarar tasu. Ina ne inda damfara bata kai su ba, kuma ina ne inda za ta kai su. Tabbas idan ka ɗaura doki linzamin doki jaki ba lallai ya kai ka inda kake so ba, domin kuwa linzamin doki ba daidai yake da linzamin jaki ba. Ina ruwan biri da gada, haka zalika ina ruwan gadar da birin. Damfara sabon salo. Ina kuma soyayya ta kenan, na takardun aiki na takardun gidajenmu. Kai civilian, you are very stupid. Ba ni da kuɗin da zan sayi wannan gida. Production manager Abdullahi Abbas, producer Anas K Doka, executive producer Dokar Arewa TV, story and screenplay and directed by Usman Afala. Sai haƙuri. Yalla bai baka fahimce ni ba, ana rigima ni na sai gidan nan ƙarya ne. Wannan gidanmu ne. Kamar ya lai kana mun gaddama da gidan baba. Kai an yi salle tsina mu ni na sai gidan nan. Damfara sabon salo, sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Dokar Arewa TV, anan ne kadai wannan shirin zai ci gaba da zuwa muku. Damfara sabon salo. Arewa Cloud domin nishadinku. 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 Ku kasance tare da tashar Arewa Cloud domin kallon ƙayatattun fina-finai, waƙoƙi da kuma nishadantarwa. Za ku iya samun shirye-shiryen Arewa Cloud a manhaja kamar haka: Facebook, Instagram, TikTok da kuma YouTube. Arewa Cloud domin nishadinku. Nasara, nasara, nasara. Nasara, nasara, nasara a bar nema. Nasara, nasara, nasara. Nasara, nasara, nasara a bar nema. Nasara, nasara, nasara. Nasara, nasara, nasara a bar nema. Nasara, nasara, nasara.